ya dame su har yau baka ƙara ji baka ƙara jin takwaran Abu Lahabi ba ko Abu Jahal baka ƙara jin takwaran Nadir dan Harisu ba ina mai dannewa ya danne su shine yace faɗi ka mutu inna aishaka an kadu yace domin rayuwarka kan ba za ta daina kwasan bakin ciki ba domin a nan duniya shine mahadin Allah la ilaha illallah kaji ko me kiran sallah yace ashhadu an la ilaha illallah dole yace ashhadu anna haka yazo iqama dole fadi ka zo yin sallar kaza na sunan shi ka zo zaman tahiyya ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi dole ka gaida shi ko ka mutu ko ka ki Allah yace to wanda so riki abaka mun ga tasbiya dole ka gaida shi ka gama sallar ka ce to kuma Allahumma salli ala mana dole ka mai salati shine yace to abin da yasa nace ka mutu dan uwa ba za mu iya daina kiran annabi ba saboda ko Allah da annabi hada addini ya daure shi kam a haka suke a hade sai yace wa fi dini sayyidu in ka je kabari farkon tambaya ma kenan ga hadisan nan a Muslim annabi yace awwalu ma tusaluna anhu fil qabri anni farkon tambayar da za a fara muku a kabari ni ne ya kake da ni manzon Allah to ya zaka yace in ku aka je kiyama to nan tafi isa domin wannan ce a sai an yaba a saka rabbuka maqaman ranan ne Allah yake ce mai walal akhiratu khairul laka min al ula ranan ne Allah yake mai take da wala sawfa yu'tika rabbika fatarada san ta maka sai ka ce Allah haka ya isa haka ya ishe ni na ga su kamun yadda nake so ranan ne Allah yake ce mai ya rasulullah aradita Imam Ali yace annabi yace ran kiyama ba zan kushe ba ina ceto ina tattabo masoyana ina ɗebo su ina miƙawa har sai Allah ya kira ni yace annabi wai ka ga musuna ma yadda kake so ka yadda kai ne dan lele na yace Allahumma rabbana wallahi na yadda ni ne Allah to shine mali yace kawai in ka so ba duka mutu kuma a shawarce in ka mutu aka busa ɗaho a kiyama kai ka taso ka ce Allah ba zan tashi ba me yasa yadda so da a tanne za a tata sarauta a yi yadda ake so annabi shi za a nuna a kiyama Allah bai san sirrinka ba alai alau man khalaqa wa huwa ai anan ne ko Allah ya san komai amma me yasa yace yana so a tare a kiyama ai saboda wanda suka raina annabi su ganshi ai saboda wanda suka musa mai su san shi a ranar ai kawai dan a san shi ake so a je a yi ta amma dan hisabi ai tun anan za a yi a gama baka me ya tambaye kabari ba za a tambaye kabari ba to tun anan Allah zai kai dan wuta dan aljanna a kabari amma me yasa yace sai an yi free pado an yi abin da ake cewa menene interview a cikin filin kiyama saboda anan ne ka musa min annabi ko Allah da yake ce a ka je musa subhanallah Allah ka tsare mu Allah ka tsare mu musu ya shugaba za mu rufe da kirani da mai adda salamun alayka ya tudum ma tudum batimi umma batimai nan kare nan bari Muhammad Rasulullah dan ka da umma tukata dan ma za mu ka tantata karkashin gado ba ka ciyawa kullu da sanyin wuta zato abin kashe gwari mai kawo jini na wuce Allah ya komanda a cikin komanda wuce sarki mai bataliyar sojoji a rafaki da rafani biyu da kafa zakuri nukiyar ubangiji sami shirka wayo lamarin abuja ya da fatar ruwa kama ka Allah bayan ka Allah da kiyar ka Allah ta maka Allah wai na da sauran Muhammad Rasulullahi ranar ta ce kai za a zo kallo a biya wani baya za mu suna take ma baya sai yana faɗi ma ce baka ya za mu zara kai mu kuma za mu zo kana mu ta mana mu zo mu zara mana kirarin ka muna yi maka muna cewa salamun lahi alaiki ya marjiya salawatun lahi alaiki ya nura ta nura lahi muhammadan salawatun lahi alaiki ya ta cikin shauki ya wata shauki bai zama da shauki ta ba ya ta cikin hudu ya wata hukunta bai zama da hukunta ba ya tsaye da fadi mata tsarawu yar muhammadu rasulullahi muna yi alaika
dubbul salamu alaika ya mai wani irin haske yana murmushi hasken sana fita kawu salamu alaika ya mai wani mutum tashi yana hawa buraɗa tashin sana kuma Muhammadu Rasulullahi shiga haka ya wanda ta haka ya wanda ya bota haka ya wanda ya sauke haka ta tabbatar da kai ne haka Muhammadu Rasulullahi. Fure daga zaki gari sai da kiya mutum ya yi kaushi a lafiya sauriya ta kawai yi wasu wani lafiya zama cika lafiya uwar gariya shakutu uwar rabuwa lauya kin ba mai koma rabu da cikakkiya sarauniya rabu da shirya koma shirya iko Allah abin kan dariya cikin duniya cikin kiyama kowa kan dariya mai laraba da bayan son kan dariya sai ma ma'alu ka ta kauta dogara da masoya alaiki kullum salatu da kiyama da shirya ina baki sai ina fara dariya la ilaha illallah sai rasulun zan koda ku tura da kyau ya tashi da hali ba su gaba da kamar ya kowa da mutane gano mana ba su ya kira su bakke iyali da ya samu abar bakke ba ya kama da layi ya kira Allah ya sanar da ci mutalli ya kira su sanar da kan hukumi layi na yi nuna kudin ya cewa ahali bai ta kudi a jika tabba kawai babu sai ne ko ya kada kwakwan wali waye ya san kufin fere ta wasu wuli sai da kuna gaba ita wasu ya kuye sannu dai Allah mai wani mulki mai shigar fari da da mai cikar aiki babban Allah shawahayin sarki na gaban goshi mai zubin wani mulki cikakken cikaku a bikaci ne sauki babu mai iyawa sai kai din sarki cikakken cikaku kai ne yake da malaki ya san dole a bambaɗa karan bani mai sa sauki Allah alhamdulillah akramakum Allah zami addu'a ta musarraha Allah ki bar mu da annabi mu dai Allah ki bar mu da shi wannan maulidi daman an yi shi ne na kirarin manzon Allah kawai da isassun makusantan shi shi yasa za ku ga kamar kirarin ya fi yawa a cikin abu daman na kirari ne a malam Sadiq na Sayyida Halifan dan dogarai ya haɗa wannan majalisi da shi da su malam Sulaiman duka da tawagar su dai a muna fatan Allah ya haɗa mu aladan gabaki ɗaya Allah ya bar mu da shugaba tuttuyi Allah ka bar mu da shugaba tuttuyi jama'a wallahi dan tsuwa ta tuku kenan annabi yana cewa duk sanda aka haɗu akan wani aikin alkhairi wasu suka yi roƙo wasu suka amsa da rantsuwa annabi ya sai Allah ya kafa wannan roƙon bare lamarin manzan Allah bare hidimar manzan Allah mun faɗi manzan Allah akalla mun farantawa da yawa a wannan wajen wanda kuma ya bakin ciki to shi wannan baya da nami da shi amma dai wanda suke farin cikin sun fi yawa to akalla iya wannan farin cikin da zukatanmu suka ansa kadai Allah zai kalla ya biya bukatun saboda haka mu yi addu'a dan Allah kan wanda ya tafi saboda kowa ya gaya wa Allah bukatun shi wallahi kare na irin wannan wuraren wajen kai kake a ruwa Allah wallahi ma ka roƙi ka sha mamaki Allah na sha yin wannan kalubalantar a wurare da yawa wani ya yi taɓa yi ya faɗi buƙatar bisa iskilanci kuma washe gari buƙatar ta biya shi daga nan ya zama silar shirye shi bawan Allah to so da haka biyu adda akramakum Allah salati ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ba ka da mana wuri istighfari da hayyana Allah ka yafe mana Allah ka gafarta mana wato ba za ka akramakum Allah malan salahu sai ka tafi ta nesa ka tauna ana adda ka ji yana tauna kuma ana adda akramakum Allah makaranta kul huwa Allah sai da ka turo ni kasa da iyayenmu da iyayensu da iyayensu zuwa sama har zuwa annabi Adam da malamanmu gabaki ɗayan su Allah kai musu rahama kai musu jin kai akramakum Allah ku kalli manzon Allah ku yi addu'a akramakum Allah idza jaa da fatiha Allah dukkan wazan nan muna da bukatu da wanda suke a nesa cikin gidaje suke jiyo mu ransa na fari Allah dukkan muna haɗawa ka san bukatun kowa Allah ka biya saboda mahaifi
ƙara karanta fatiha akan haka musu ya mene ki ba karanta inna a'tainaka uku Allah ka ƙara mana tsananin ƙarfin kusanci da ubangidan halitta Allah dan matsayin shi abunka amin dan sayyida to bisa munasaba zan faɗo wani sirrin inna a'taina daga manzon Allah yake kamar yadda jikan manzon Allah ya faɗi Imam Ja'far as-Sadiq da Sidi Abdul Qadir al-Jilani duk sirrin ya zo da gunsu annabi ne ya ba su ya ce to kuma sai na hararo ai ga watan ibada nan yana hararo watan ku faɗi mana Ramadan to anan ya fi cancanta ai ka san annabi ta yi Allah ya tsinewa wanda bai shiga aljanna ba a watan Ramadan tsinuwa annabi kai har ma ce a wani hadisin in Allah ya sa shi a wutan ma ya ƙara danna shi ƙasa shi wanda bai yi aikin da ya faɗa aljanna ba a Ramadan saboda wai tilin bonanzar da Allah yake a watan to tun da wata ne na ibada shine nan ba da wannan annabi ya ce ga mai neman ganin shi manzon Allah ka haɗu da shi Allah ka ba mu amin to ga mai neman ganin annabi in ji annabi ɗin ya nemi ranar alhamis da juma'a ya yi alwala in so samu ya sa fararen kaya haka ake so in so samu in baka da su kai ko da wanne in so samu annabi mai kamshi ne yana son kamshi kuma yana sa kamshi to kai ma ka sa turare amma na shafi ba na feshi ba ai kun gane me nake ne na shafi to shine ake sallah raka'a biyu a karanta ko me ya samu bayan sallama a istighfar salati haylala 100 daga nan za a fara inna a'tainaka al-kautsar ana yin dubu ɗaya tak a ƙarshe ka gaya wa Allah annabi nake so mu haɗu amin a yi addaran alhamis a yi a ranar juma'a da daddare wallahi mana ya ce bakka jera sati 3 ko 4 sai dai in ba abu bane a ranka wallahi sai kun haɗu wannan in ka yi kokonto kanka bude min yi mun haɗu wallahi ka yi kai ma in kana kokonto Allah ka bar mu da shugaba jama'a makaranta fatiha kafa 3 hadiyya ga sayyidina rasulullah alhamdulillah jama'a za mu rufe da addu'a za mu zo wata gaba da za mu yi shiru kowa ya faɗi bukatar shi sai kowa ya gaya wa Allah bukata amma sai mun zo gabar اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى يا من هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الكابد الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المني الوالي الولي الحامد المحسن المبدل المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد الفرد القادر المقتدر المقدر المقدم المقدم الاخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقصد الدامع المغني المنيب القاد مانع الضار والنافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور اللهم انا نسالك بما سالك به سيدنا رسول الله اللهم انا نسالك ونتوجه اليك بنبيك نبي الرحمه يا سيدنا يا حبيبنا المصطفى يا رسول الله انا نتوسل بك الى ربك فاشفع لنا عند المولى العظيم يا نعم الرسول الطاهر اللهم شفعه فينا بجاهه عندك اللهم شفعه فينا بجاهه عندك اللهم بحق العرش ومن علاه وبحق الوحي ومن اوحاه وبحق النبي ومن نباه وبحق البيت ومن بناه يا سامع كل صوت يا جامع كل فوت يا كاسر عظام الحوض بعد الموت صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وآتنا جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الارض ومغاربها فرجا من عندك عاجلا بشهاده ان لا اله الا الله وان سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اللهم يا عدة وجود العدد ويا رجائي والمعتمد ويا كهفي والسند ويا وحيد يا احد يا قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا من هو الله الذي لا اله الا هو نسالك بحق من اصطفيته من خلقك ولم تزل في خلقك مثلهم احدا ان تصلي على سيدنا محمد وال سيدنا محمد وان تجعلنا من امرنا فرجا ومخرجا اللهم انا نسالك بالوحدانيه الكبرى والمحمديه البيضاء والعلويه العلياء وبجاه جميع ما تجزت به على عبادك وبالاسم الذي اتمت دونك الحكا فلم يخرج منك الا اليك ان تصلي على سيدنا محمد وال سيدنا
محمد اللهم إنا نسألك بكل مسألة شريفة سألك بها عبد من عبيدك أو استأثرت في علم الغيب عندك وبدعوة مستجابة يا الله يا رحمن يا كافي يا شافي يا معافي يا سابق النعم يا دافع النكم ويا فائز الغمم ويا كاشف الظلم ويا عدل من حكم ويا سيف من ظلم ووالي من ظلم ويا أولا بلا بداية ويا آخرا بلا نهاية ويا من لسم بلا كنية اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا بحق سيدنا رسول الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد النبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسر لك بوجهه الكريم وعلى آله في كل محط ونفس بعد كل معلوم لك يا من تحل به عقد المكاره ويا من يفوق به حد الشرائر ويا من يلتمس منه المخرج الى روح الفرد ضلت لقدرتك الصعاب وتسببت بلطفك الاسباب وترى بقدرتك القضاء ومضت على ارادتك الاشياء فهي من اشيائك دون قولك متمره وبارادتك دون نهيك منتظره انت المعدو للمهمات وانت المبذور في الملمات لا يندفع منا الا ما دفعته فلا يكشف منا الا ما كشفته وقد نزل بنا ربي ما قد تاكدنا ذكره وعلم بنا ما قد بهذنا حمله وبقدرتك اورته علي وبسلطانك وداته الي فلا مصدر ما اوردته ولا صرف ما جاته ولا فاتح ما غلقته ولا مغلق ما فتحته ولا ميسر لما عسرته ولا ناصر لمن خذلته فصل على سيدنا محمد واله واتنا جميع المؤمنات وافتح لنا يا رب باب الفضل بقولك واكسر الناس من الحمد بهولك وان الله سنة نظر فيما شكوت واذقناه لنا حرام تصيع فيما سالته وابنا من لدنك رحمه وفرجا هنيئا واجعل لنا من عندك مخرجا محيا ولا تشغلنا بالاتم عن تعوض فرودك واستئمال سنتك فقد ذقنا لما نزل بنا يا رب ترعى وامتلأنا بحمل ما حدث علي هما وانت القادر على كشف ما منيت به ودفع ما وقعت فيه فافعل بنا ذلك وان لم نستوجبه منك بحق سيدنا رسول الله اللهم انت بحاجاتنا اعلم ولا خناسنا قدر وهي عليك ايسر فمن علينا بقضائك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين كما كويا فدبك تشزام لك اللهم إني أسألك بأنك مالكي وسيدي ومولاي وثقتي ورجائي أسألك بحرمة الشهر الحرام والبلد الحرام والمشعر الحرام وقبر نبيك عليه السلام أن تهب لنا من الخير ما لا يعلم علمه إلا أنت وتصرف عنا من السوء ما لا يعلم علمه إلا أنت الله da wannan tsananin kyawun na manzon Allah muke fakewa Allah da wannan dubbar na sayyidina rasulullah muke fakewa Allah da kwanciyar gashin kan manzon Allah ta baya muke fakewa Allah da tuntsurowar gashin kan manzon Allah gaba muke fakewa Allah da bulbul wuyan manzon Allah muke fakewa Allah dan zarazaran yatsun manzon Allah muke fakewa Allah dan fadin tafin hannun manzon Allah muke fakewa Allah dan cikar dantsin sayyidina rasulullah muke fakewa Allah dan dararar idanuwan ma'aiki muke fakewa Allah dan kwanciyar gira ta idanun manzon Allah muke fakewa Allah dan kwanciyar sarkade dankar hancin manzon Allah muke fakewa Allah dan fadin bakin sayyidina rasulullahi muke fakewa Allah dan jalle ban kasa na sayyidina rasulullahi muke fakewa Allah dan sirantar harshen sayyidina rasulullahi muke fakewa Allah dan fasahar sayyidina rasulullahi muke fakewa Allah duk abin da muka roke ka a wannan fili Allah ka amsa Allah da abin da muka tuna yanzu da wanda muka manta na bukatu Allah kai kafi mu sani Allah kai kafi mu sani Allah ka biya wa kowa saboda girman manzon Allah Allah ka biya wa kowa saboda kaunar da kake sayyidina rasulullah Allah dan abin da ka faɗa na tsakaninka da annabi Allah ka biya Allah dan girman ka abun annabi Allah dan girman annabi abun ka Allah ka biya bukatunmu saboda wannan matsayi Allah ka biya bukatunmu Allah kar ka bari mu tashi daga nan baka biya bukatar ba kai annabin ka yayi ma wani kirari yace kai mai jin nauyi ne kai mai kunya ne kana jin nauyi mutum ya daga hannu ya roƙe ka ya dawo da hannun shi kasa baka amsa ba Allah mun daga Allah ka biya kowa Allah mun daga Allah ka cika wa kowa Allah ka cika wa kowa zamu sirrul fatiha masoya ma'aiki mu shafa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وأنه بس الله في الله كبس الله فيه
masu neman aure mazan ko matan Allah ka ba wa kowa kai mai zaɓi na alkhairi in kuma ba shi da abin auren Allah ka hore mai mu kuma wannan Allah ya sa muka yi Allah ka rika mana saboda yadda ka zaɓi manzon Allah ka rika wa kowa a wannan fili Allah ka yarwata arzikin mu Allah ka buɗa ka yarwata mana ka sauƙaƙa mana wannan kunci na ƙasa Allah ka yarda musu sharrin su Allah ka yi mana maganin bala'an da suke wannan ƙasa matsalolin da suke bibiyar wannan wata da yake tinkaro mu Allah ka samu shiga sa'a Allah ka samu a cikin wanda za ka yi wa rahama a ciki Allah ka samu a cikin waɗanda in mun yi ibada za ka ansa saboda tsakaninka da sayyiduna rasulullah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa la hawla wa la quwwata illa billah.